Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Tech. Da Allah idan wannan ne shigon ka tashar nan ta farko ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau insha Allah za mu nuna muku wani application wanda da ka zana farkon sunan abu a fuskan wayanka zai kai ka cikin shi direct. Bari mu nuna muku yanda yake. Yanzu bari mu zana Y. Wanga ya tafi cikin YouTube. Bari mu zana muku S zai kai mu setting. Kun gani? Bari mu zana a hakan ma yayi. Bari mu kai ku direct cikin bidiyon. Mu shiga mu ga yanda yake. First sai ka shiga cikin Play Store ka domin ka sauke shi. Anan sai ka zo ka rubuta Store Magic sai kai search. Datan nan ba buɗe bane, bari mu buɗe data. Wannan mai alamar hannu ya ɗanyi kwanan nan, wannan kenan. Kun gan shi ne yanzu haka ne na yi da download ɗinsa ko na zo nuna muku yanda za ku sauke shi ne. Bayan ka sauke shi kana son seta shi, ga yanda settings ɗinsa yake, ka taɓa shi kamar haka. In ka shigo cikinsa sai ka zo nan ga waje da aka rubuta ja kamar haka, ga waje aka rubuta open application. Yanzu mu seta da wani application domin kuma ku gani ku je ku yi. Bari ya gama searching. Yanzu bari mu seta da Facebook Lite. Idan ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan, sai ka rubuta L farkon sunan abun. Kusan Facebook da L ya fara, Lite ɗin da L ya fara, ka sa L. Sai ka taɓa next, sai ka ƙara yin haka again. Sai ka taɓa next, sai ka ƙara yin L ɗin again. Sai ka taɓa done ɗin nan. Shikenan kun ga to. Yanzu idan ka shiga can a nan wajen da ka je a wani waje da aka yi alama, bari in nuna muku da farko. Ga wani waje mai alaman iso guda uku, ka taɓa shi kamar haka. Ga wani waje da aka rubuta setting. A nan wajen gesture service sannan ka buɗe shi kamar haka. Zai nuna ma wannan baki-bakin abun. Kun gan shi? Kun gan shi na? Wani ɗan fari haka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana so ka yi kamar yadda muka yi, mun sa yanzu Facebook Lite ba, sai ka yi L a nan. Kun ga ya kai mu da cikin Facebook? Kun ga ya kai mu? To da Allah idan wannan ne shigon ka cikin wannan tashar ta mai albarka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.